Jama'a barkanmu da kasancewa a cikin sabon shirinmu wanda muke kawo muku fassara tare da li'irabin wasu zababbun kalmomi ko sunaye daga harshen Hausa, wanda ni Abubakar Usman a Hausance daga kamfanin a Hausancen Multimedia nake kawo muku. Kamar yadda aka saba, kalmarmu a yau ita ce bin son rai. Da wannan ne nake cewa ku biyo mu cikin shirinmu na bin son rai. Idan muka yi nazari tare da duba zuwa ga wannan kalma, za mu ga cewa kalmomi guda uku ne suka haɗu suka gina ita wannan kalma ko suna. Ma'ana shine kalmar ta ƙunshi bi, so da kuma rai, wanda a dunkule suka zama bin son rai. Bayan haka, bin son rai al'amari ne mai hatsari wanda sakamakonsa shine halaka ko kuma mummunar makoma. Amma sai dai abin tsoro a yau shine yadda mutane suka fifita bin son rai domin samun wata fa'ida ko manufa ta rayuwar duniya. Haka zalika, bin son rai yana hallakar da mutane da yawa, kuma a yanzu haka shine silar hallaka na mutane da ba su da adadi. Na san mai saurare yana nan yana saurare kuma yana gane abin da nake faɗi. Masu iya magana suna cewa rai dangin buri. Haka zalika ita rai a kodayaushe tana son ta ji daɗi ne ba tare da la'akari ta ina daɗin ya fito ba. Hakan yasa da yawan mutane suka zama bayan bin son rai, wato sun koma suna bautawa bin son ransu ne domin shi ne yake umarta su ko yake hana su. To kafin mu je ga li'irabi da kuma illolin bin son rai, yana da kyau mu ji menene bin son rai. Bin son rai shine sha'awa ko son wani abu ba tare da bambance kyawunsa ba ko muninsa ba, halaccinsa ko haramcinsa ta fuskacin addini ko al'ada ko zamantakewa. Haka zalika ita rai a koda yaushe tana umartar mutane ne da munanan abubuwa sai dai wanda Allah ya tausayawa. Idan mutum ya zaɓi ya faɗa da ransa domin ya fi ƙarfinsa, a daidai wannan gaba zan so mai saurare ya ji menene li'irabin son rai. Li'irabin son rai yana nufin sakarci over niyoyin ruɗaɗɗen azzaluman iblisai. Sakarci over niyoyin ruɗaɗɗen azzaluman iblisai. Kafin mu je ga abubuwan da suka haifar da bin son rai, to bayan jin li'irabin suna da muka zo da shi a yau, watan ina nufin bin son rai, da akwai buƙatar sanin abubuwa da suka sa ɗan adam ya zaɓi bin son ransa, ko da kuwa hakan yana nufin saɓa wa Allah kai tsaye ko a fakaice, ko da hakan ya saɓa da koyarwa ko wata al'ada ko ƙa'ida zaunanna. To sai dai Hausawa suna cewa laifin daɗi ƙarewa. Duba da yanayin iri na lokaci, za a ji abubuwan da suka sa mutum ya zaɓi fifita son ransa ne a shirinmu na gaba. Sai dai kafin nan, kada a manta cewa son rai a li'irabance yana nufin sakarci over niyoyin ruɗaɗɗun azzaluman iblisai. Sakarci over niyoyin ruɗaɗɗun azzaluman iblisai. Kuma bin son rai a takaice shine karkata zuwa ga duk idan ran ɗan adam ya karkata, ko da kuwa hakan ya saba wa shari'a ko al'ada ko wata ƙa'ida. Da wannan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗu a shiri na gaba domin sauraron ci gaba da bayanin akan bin son rai.